kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa nan wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira ko da ba su da ilimin addini in dai suna da hangen nesa wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yadda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami da dan kawai da dan binni da mace da take gida wanda ba ta yi kowane irin karatu ba da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba, kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa, kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba. Ma'ana kalman nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto inda za su yi ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 ne ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan din ne muka ci zaɓe ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati, kai abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai bane, abu kaza ba daidai bane ba, daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba, su je daga su sai su a gamman house tattauna da su, your excellency ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu ba wanda ya isa ya ce ana kashi 10 cikin 100 ɗinsu.